danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. A kafta nace a kafta. Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allahn Sihiri kashi na 2 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Sarki Alkas da Abu Yadarina suka hau keken doki suka tafi zuwa fada. Da isar su fadar suka tura aka yi musu iso a wajen sarki. Nan da ke sarki yasa aka shigar da su har cikin turakarsa saboda aminci. Bayan sun gaisa sai attajiri Abu Yadarina zai zayyane masa komai dangane da abin da ya kawo su. Ko da sarki Sailur ya ji jawabinsa sai hima hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da nasu, sai da ya jima yana tunani har ya miƙe tsaye ya kama kai kawo yana ta tunanin mafita. Daga can kuma ya dawo ya zauna ya fuskance su biyun ya ce ni inda tasar raina ne zan iya tilasta Yarima Lubainu akan ya haƙure ya baro Yarima Mangul Yadarina, amma idan aka yi masa haka ba a yi masa adalci ba, tunda ya riga Mangul son Yadarina. Asali ma sun shafe shekaru masu yawa suna yin soyayyar. Ni ana tunanin shawarar da na yanke a cikin zuciyata ita ce kawai a shirya musu gasa, wanda ya lashe shine zai aure ta. Wadajin wannan batu sai hankalin Sarki Alkas da na attajiri Abu Yadarina ya dugunzuma cikin kaduwa. Abu Yadarina ya dubi Sarki Sailur ya ce, wace irin gasa kenan za a shirya musu? Sarki Sailur ya ce, tunda dai duk su biyun sun kasance ga wurtaccen jarumai masu tarwatsa maza a filin daga, kawai su yaƙi da junansu, wanda duk ya kashe wani Yadarina ta zama tasa. Kafin Sailur ya gama rufe bakinsa, tunan Sarki Alkas ya daka masa tsawa ya ce, ashe ka samu taɓa hankali ban sani ba. Ta yaya za mu sa 'ya'yanmu su yi gasar kashe junansu akan soyayyar 'ya mace, alhalin su kaɗai gare mu? Na sani cewa a duniya babu abin da kake so sama da ɗanka Yarima Lubainu, kamar yadda ni ma nake tsananin son Yarima Mangul. Menene hujjarka ta yanke wannan hukuncin? Wadajin wannan tambaya sai idanun Sarki Sailur suka ciko da ƙwalla, kamar hawa ya zubo masa, sannan ya dubi Sarki Alkas ya ce, ya kai abokina, ka yi sani cewa mutum na iya rasa ɗa ya samu wani, amma zumuncin da ya ƙulla a tsawon shekara da shekaru a tsakaninmu idan ya zube ba zai taɓa ɗebuwa ba har abada. Na gama yanke hukunci, don haka ka koma gida ka shaida wa ɗanka cewa idan har son da yake wa Yadarina na gaskiya ne, to ya shirya zo nan birnin domin su yi gasar kashe juna nan da ranar ƙarshe ta wannan watan. Kaya kenan bai wuce kwanaki 14 ba masu zuwa. Ina maka fatan komawa gida lafiya. Ko da gama faɗa hakan sai Sarki Sailur ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar ya bar su biyun a zaune cikin tsananin damuwa da kaduwa da mamaki. Nan dai su ma suka miƙe tsaye jikinsu sanye suka fice daga cikin turakar. Da la'asar sakaliya Sarki Sailur ya tura aka kira Yarima Lubainu suka kaɗaita a wani wuri na musamman a cikin gidan sarauta inda sarki ke haƙatawa. Bayan Yarima Lubainu ya zube ƙasa gaban Sarki Sailur ya kwashi gaisuwa, sai sarki ya dube fuskarsa daure ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa kai ba rago ba ne, kuma ba kasance matsoraci ba. Baya ga haka ban taɓa umartar ka da yin wani abu ba ka kasa yi ba. Saboda haka yanzu na shirya gasar yaƙi tsakaninka da Yarima Mangul akan soyayyar da kuke yi wa Yadarina, wanda duk ya samu nasarar kashe wani a cikin ku shine zai aure Yadarina. Wadajin wannan batu sai Yarima Lubainu ya cika da tsananin mamaki, kuma hankalinsa ya dugunzuma ainun. Ya dubi sarki cikin kaduwa ya ce, ya kai abbana, ina dalilin yanke wannan ɗanyen hukunci da kai? Wadajin wannan tambaya sai Sarki Sailur ya kwashe duk abin da ya faru tsakaninsu da su attajiri Abu Yadarina da kuma hujjar sa ta yanke wannan hukunci. Wadajin haka sai jikin Lubainu ya sanyi, ya shiru zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai kuma hawa ya zubo masa ya ce, ya kai abbana, ya yi sani cewa Yarima Mangul abokina ne tun yarinta. Ba zan iya kashe shi ba da hannuna, amma kuma ba zan kaucewa umarninka ba. Lallai zan yi wannan gasa. Ko da jin wannan batu sai sarki ya fusata ainun, ya daka Lubainu tsawa ya ce, idan har ka ƙi yin wannan aiki da dukkanin ƙarfinka da jarumtakarka a bakacin auren mahaifiyarka. Yana gama faɗin haka
ya miƙe tsaye tafiyarsa ya bar Yarima Albainu a zaune cikin tsananin damuwa da tashin hankali, saboda ya san halin mahaifin nasa baya magana biyu. Sai da Yarima Albainu ya daɗe a zaune a wannan wuri yana kukan takaici, yana cikin wannan hali ne ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya. Cikin firgici ya waigo da sauri, sai kawai ya ga ashe mahaifiyarsa ce Zuhaima tsaye a kansa tana zubar da hawaye. Cikin hanzari Yarima Albainu ya miƙe tsaye, suka rungume juna kuma suka ci gaba da kuka tare. Daga can sai Zuhaima ta janye jikinta daga nasa, suka fuskanci juna. Ta dube cikin nutsuwa da murmushi ta ce, ya kai ɗana, na san tun kana yaro ƙarami duk abin da ka sa a gabanka sai ka yi nasara. Na sani cewa ko kaɗan baka son yin wannan gasa da abokinka Yarima Mongol, amma zama dole ka yi ta tunda baka da wani zaɓin. Lallai ka yi wannan gasa da dukkan ƙarfinka da jarumtakarka kamar yadda mahaifinka ya umarce ka, domin ba na son na rasa ka. Idan kuwa na rasa ka, ni ma ba zan daɗe ba a cikin wannan duniya. Ko da jin wannan batu sai Yarima Albainu ya ƙara ƙanƙame jikin Zuhaima, ya ci gaba da kuka yana mai cewa, lallai ba zan yarda ki rasa ni ba, domin na fi ƙaunar ki fiye da komai a wannan duniya, hatta Zarina kuwa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Zamral. A can birnin Darul Hunzur kuwa, lokacin da sarki Alkaz ya isa gida, sai ya kirawo Yarima Mongol da mahaifiyarsa tare da dukkan fadawansa, ya sanar da su irin hukuncin da sarki Sailur ya yanke bisa neman auren kyakkyawa Zarina da ya je nemawa Yarima. Ko da jin wannan batu sai hankalin kowa ya dugunzuma ainun. Shi kuwa Yarima Mongol farin ciki ne ya lullube shi, ya kama ihu da murna, domin yana ganin cewa tamkar ya mallake Zarina. Duk da cewa yana ƙaunar Yarima Albainu tsawon shekaru, amma a yanzu sai ya ji ya tsane kamar yadda ya tsane mutuwarsa. Daga wannan rana Yarima Mongol ya shiga shirye-shirye na tafiya wannan ƙasa. Ya zama na cewa kullum da safe da yamma a cikin baiwa kansa horon yaƙi yake, kuma ya rinka ziyartar bokaye suna ba shi sa'a game da mugayen launuka da ƙanannuka don ganin bayan Yarima Albainu. Daga cikin bokayen ne aka samu wani gawurtaccen boka kuma maƙedacin gaske, wanda ya baiwa Yarima Mongol wani sihiri, ya ce da shi, ko da Yarima Albainu ya samu nasara a kanka, to har abada shi ma ba zai taɓa sanin ya Zarina a ya mace ba. Abin da za ka yi kawai shine kafin ku fara gasar ka tabbatar da cewa ka bayi hannunka kun gaisa. Nan take bokan ya kama hannun Yarima Mongol na dama, ya fidda wani garin magani ya shafa a kan tafin hannunsa, sannan ya ce da zarar hannun Yarima Albainu da hannunka sun haɗu, shi kenan ya rasa darajarsa ta ɗa namiji, domin ba zai sake jin sha'awar mace ba, kuma ba zai iya zama aure ba. Kaga kenan shi da mace duk ɗaya. Kurajin wannan batu sai Yarima Mongol ya bushe da dariyar mugunta, ya ce, da kyau ya kai boka Mugaru, hakika ka bani babban abin dogaro, wanda ko da na mutu a wannan gasa ba ni da wata nadama ko bakin ciki. Amma ina da tambaya guda ɗaya. Na je daga bakin boka da yawa cewar dukkan cuta tana da magani. Menene makarin wannan sihiri da zan yi wa Yarima Albainu? Fata na shine idan ya cinye ni a wannan gasa, ya karasa rayuwarsa a cikin wannan hali na har abada. Ko da jin wannan tambaya sai boka Mugaru ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, ai nemo makarin wannan sihiri daidai yake da mutum ya tafi farautar ajalinsa, domin dole ne ya je kogin Bahar Infal ya nutso a ƙarƙashinsa, ya tsinko tsiron wata itaciya ta aljanu da ake kira Saumul Asararu. Har yau har gobe babu wanda ya san a inda kogin Bahar Infal yake, walau a cikin mutane ko aljanu. Sannan kuma babu mahalukin da ya sa ya gano inda kogin yake har sai ya samu damar zuwa wajen, ya shiga cikinsa face ya haɗa allon sihiri wanda aka raba shi gida uku. Haɗa wannan allon sihiri daidai yake da neman jaki mai ƙaho, ko kuma in ce mutum ya tunkari gaba ɗaya mutanen wannan duniya da yaƙi, saboda waɗanda ke da mallakin allunan sun fi wuta zafi kuma sun fi ruwa sanyi. Mutum na farko mai rike da ɓari guda na allon sarauniya Isatul Sawara ce, mai mulkin birnin Rahul Bagadar. A yanzu haka wannan birni ɓarin allo yana nan ajiye a gidan tarihin birnin cikin wata akwatin gilashi ta sihiri. Duk duniya babu wanda ya sai buɗe wannan akwati face sarauniya Isatul Sawara, ko kuma wanda ya gaji sarautarta ta wanda ya kasance jini a gidan. Mutum na biyu mai mallakin ɓarin allon shine Sarki Darmasu na birnin Kimrasa. Sai kuma ɓarin allo na uku da ke hannun boka Saryanu Ibn Daumur. Karɓar waɗannan ɓarukan alluna guda uku a hannun waɗannan mutane sai daidai yake da tashin matacce
ya zama raye, saboda kowanne a cikin su bai da burin da ya fiye samu raguwar barukan biyun da nashi ya haɗa da nasu da nashi ya haɗa masa domin ya zama sarkin duniya, ya kasance komai da kowa na ƙarƙashin mulkinsa. Lokacin da Boka Mugari ya zo na azancen sai Yarima Mangul ya bushe da dariyar mugunta, nan take ya kawo alheri mai yawa ya ba wa Boka Mugaru, sannan suka yi sallama ya tafi gida. Daga sannan ne Yarima Mangul ma ya dage da baiwa kansa horon yaƙi dare da rana. Kafin cikar lokacin ranar gasar ya gama irinsa tsaf, nan take kuwa ya shiri shi da mahaifinsa Sarki Alkar suka durfafi birnin Zamral tare da dakaru masu yawa suna take musu baya. Da iso wasu birnin Zamral suka iske cewa gari ya cika makil da baki daga kowane bangare na nahiyar, ba komai ne haddasa wannan ba face an zo kallon gasar kisan juna da za a yi tsakanin Yarima Mangul da Yarima Lubainu kan kyakkyawa Yazarina. Kai tsaye Sarki Alkar tare da ɗansa Yarima Mangul suka wuce fada. Tun kafin su karasa, Sarki Sailur ya fito kofar fadar ya tsaya tare da fadawansa suna jiran su. Ai kuwa da zuwan sai Sarki Sailur ya karbe su cikin tsananin farin ciki, ya rungume Sarki Alkar yana mai cewa, "Tare marhaban da babban aboki na, hakika na farin ciki da kuka amsa wannan gayyata tawa." Abin da ya daurewa su Yarima Mangul kai shine ba su ga Yarima Lubainu ba a wajen tare su. Nan take Sarki Sailur ya kama hannun Sarki Alkar ya jahi zuwa cikin fada, inda aka zauna gaba daya tare da dukkan jama'ar su. A sannan ne kuyangi da adamai suka yi ta kawo abinci, ruwan inibi, ruwan sha, kowa ya kimtsa kansa. Ana ta hira da dariya masu yawa na yi saboda santi. Kash mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarihin wannan labari. Ma haɗu a cikin littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz mai ɗebe muku kewa a har kullum. Na gode. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.